Shotaraboci da ra'asul jarima. Wannan fa aibi ne. Albanin nan ne ya fito ya ce Maulanmu a Sheikh Sharif Ibrahim Sallallahu Husaini mufti na ƙasa yana kwasan mutane ya kai gaban Gaddafi. Menene dalilin da yasa aka kama shi da wani laifin da sai da aka tuɓe mar kaya yayin da wani wanda muke kallo yayi laifi wanda ya fi nashi an yi bidiyo da shi a irin wannan yanayin amma da babbar riga. Wanda fa aka ba babbar riga yayi bidiyo yace ya ba mutane haƙuri, zargin shi fa ake da ya taɓa janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka kaddara abinda suka lauya kes din ya koma shine ma'ana ya zagi Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu, to ka kaddara Sayyidi Abul Fatih an ce ya zagi Malam Ja'far da Malam Albani. Kaddara duka ina wannan tasliman jadliyan ne. Malam bai fi malam ba. Tunda wancan ya zagi malam mummunan zagi, amma da aka kama shi gurin jami'an tsaro aka bar shi da babbar riga alaman girmamawa. Amma wannan ya zagi wasu malamai su ma, amma da aka kama shi aka tuɓe min riga, ni ba abin da ya mun ciwo kaman tuɓa rigan nan, ba abin da ya mun ciwo kaman tuɓa rigan nan. Ɗaya kenan. Na biyu, shi Albani da ake magana, ba wanda bai ji muryan Albani ba yana ce ma Maulanmu Shotaraboci wawa. Har yau na tabbata a Bauchi sai an samu wasu kwasassun albarka sun ambaci Maulanmu Shotaraboci da ra'asul jarima. Wannan fa aibi ne. Albanin nan ne ya fito ya ce Maulanmu a Sheikh Sharif Ibrahim Sallallahu Husaini mufti na ƙasa yana kwasan mutane ya kai gaban Gaddafi suna goho yana cewa sabbin musulunci. Ya kamata waɗannan mutanen azzalumai irin su Albani, macuta, maƙaryata, madamfaran addini irin su Albani, tunda suna da wasu wakilai da yanzu in an taɓa Albani za su ce an ci haƙƙin wani malamin su, za su tafi wajen jami'an tsaro su yi ƙara a wajen 'yan sanda. To waɗannan fa ku sani yanzu za mu nemi haƙƙoƙin da Albani ya ci na shehannanmu na ƙarya, na zalunci, na damfara, na rainin hankali, na zindiƙanci da ya yi wa shehannanmu. To yadda kuka yadda za ku je ku nemo haƙƙin Albani idan muka shaƙi Albani tun da ba ya dare Allah ya ƙara masa nauyin azaba, to za ku zo ku mayar da wannan haƙƙin. Da haka ina so ku sani jama'a, shiru da muke yawa, ni Munir irin wannan maganar da nake ba uslubi na bane, kowa ya sani. An yi abubuwa da yawa na ja baki na shiru, amma fa rashin mutuncin ku sani ba tsoro bane bai yasa muke kyalewa. An hore mu, an rene mu da cewa mu yi shiru, duk abin da aka yi mana Maulanmu Sheikh radiyallahu ta'ala anhu shi ya fara dora mu akan wannan. Allah ya qaumi fala abadan tuqas bikum fitnatun bisabri fastabiru la tashtumu abadan la tadribu abadan wa in duribtum fasabrun innakum suburu. Yace ya ku mutane na, ina hada ku da Allah, ina muku magiya, ya ku almajirai na, kar ku yarda ai amfani da ku a tayar da fitina. Kullun ku zama kuna haƙuri, kuna sifantuwa da sifar haƙuri. Kar ku ɓata kowa, kar ku zagi kowa, kar ku bugi kowa. Kai in ma wani ya ɗaga hannu ya buge ku, ku yi haƙuri, ku masu haƙuri ne. To amma ku sani wannan ita ce wasiyar Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To amma da dukkan girmama wanda muke wa Shehu radiyallahu anhu da biyayya da muke wa Shehu radiyallahu anhu, muna faɗa cewa idan an ga yanzu mun yi zafi, to mun ɗauki wani umarni ne tun kafin na Shehu radiyallahu anhu. Menene wannan umarnin? Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Fa in uqibtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi. Muna da wannan authority daga Allah tabaraka wa ta'ala. Yes, abinda shehu ya dora mu akai, ya dora mu akan mafi alkhairin zabin da Allah ya ba mu. Jaza'u sayyi'atin mithluha fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Shehu sai diba to tunda wannan shine mafi kaurin umarni, sai ce mu yi hakuri. Amma fa ku sani idan mun ce za mu rama rashin mutuncin da ake mana ba dan mun yi laifi ba, already Allah ya mana umarni, Allah ya ba mu dama. Dan haka dukkaninmu Abul Fatih ne. Dan haka
ba za mu ɗauki wannan cin kashin ba. Don haka hukumomi ku sani wallahi da ku da waɗanda kuke goya ma baya, da ku da waɗanda kuke baiwa kariya, da ku da waɗanda kuke maidawa 'yan lele, ba yadda za ku yi da mu. Na farko mu 'yan Najeriya ne. Na biyu, idan hujja ake nema na addini muna da ita, kuma da ita muke ado. Lokaci yayi da za ku gane cewa shiru da muke ba tsoro bane ba, amma fa ba muna nufin za mu tayar da hankali ba. Abinda muke so ku sani shine ba magana ba ce na tada hankali, ba za mu kira ko mutum ɗaya daga cikin mabiyanmu ya tayar da hankali ba har abada. Yadda shehu radiyallahu anhu ya ce fala abadan tuqas bikum fitnatun, wallahi ba za mu tada fitina ba, ko ba za a yi amfani da mu tayar da fitina ba, ko a tayar da fitina. Duk yadda kuke tsokalan mu dan a tada fitina ta dalilin mu, ba za a tayar ba insha Allah. Aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali shi za mu ci gaba da ba goyon baya a ƙasar mu Najeriya. Ku sani mu ba wawaye bane. In kuka ziga mu har hankali ya tashi aka tayar da hankali a Najeriya, wace ƙasa gare mu da zamu je? Ba mu da wace ƙasa. Dan haka da hankalin mu muke yin magana, da tunanin mu muke ko yaushe. Ko an fusata mu muna gabatar da hankali da tunani kafin mu yi magana. Dan haka ba magana bace na cewa za mu tayar da fitina, cewa hakurin mu ya ƙare. A'a, hakurin mu ya ƙare na cewa za mu ba hanyoyi na doka. Duk wani shedani, duk wani mara mutunci a Najeriya da yake ganin yana da wata dama da zai yi amfani da mulkin shi, ya yi amfani da damar shi, ya yi amfani da ƙarfin shi, ya ce zai karya mu, to muna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai mu ga ƙarfinka da na Allah wane ne a gaba. Ba abin da ba mu sani ba. Amma abin da nake tambaya, shin yanzu kun san cewa yau idan muka yi magana, muka nemi matakai na doka, muka nemi matakai na shari'a, muka nemi matakai na bin haƙƙi akan wannan bidiyon da aka saki, muna da dama? Akan wani condition kuka da wannan bidiyon? Azzalimai. So abinda dai muke faɗa da fari, saƙonmu shine ƴan uwanmu da dukkan mabiyanmu inda suke su zauna lafiya. An tozarta ɗan uwanmu. Ni ban ji laifi dan an kama Sheikh Abul Fatihi an ce ya bada haƙuri akan abin da ya faɗa ba. Wallahi ban ji laifi ba. Lakin yadda aka yi masa, aka cire masa tufafi a matsayin shi na limami, malamin addini, wannan abin shi ya bakanta min rai. Ku rike shi yadda kuka yi ma wancan shedanin, zan faɗa shedan, yadda kuka yi ma wancan shedanin da babbar riga. Me dalilin cire rigar Sheikh Abul Fatih? Kenan. Na biyu, ai ba bidiyo ɗaya kuka ɗauka a tare da shi ba. Menene dalilin da yasa ba ku saki bidiyon fari ba sai wannan azzalimar bidiyon? Na uku, wani alƙawari kuka yi da shi kafin ku ɗauki bidiyon da shi? So waɗannan abubuwan su ne nake so hukumomin da suka yi haka kusan mun san ba ku yi mana adalci ba. To kamar da na faɗa, ban ji damuwan an kama Sheikh Abul Fatih an ce ya bada haƙuri ba laifin komai wallahi al'azim. Da a ce lokacin da naga Sheikh Abul Fatih yana bada haƙuri cikin suturar shi na ganshi, wallahi ba zan yi wannan bidiyon ba. Dan me sai dai in kira shi ta ƙasa, in jajanta masa sinisiyo wanda nake da shi, in yi a tare da shi. Tabbas, amma wannan tozarcin, wannan kaskancin shine yi mani ciyo ga abin da aka yi. Dan haka yadda aka kama shi, aka tsiraitar da shi, aka ce ya bada haƙuri, daidai ne kuka yi, jami'ai ne ku, amma muna so duk wanda muka kawo muku da irin wannan tabbar ya zagi malaman mu, tunda ai malam bai fi malam ba. Tunda an zagi malaman wasu, ko kaga wanda yayi zagin nan sai kun tuɓe masa riga sannan ya bayar da haƙuri, ba laifi. Mu ma idan mun kama wanda ya zagan mana malamai, to kuma ku tuɓe masa riga sannan ku ce ya ba mu haƙuri, kuma za mu yi ta kawo muku, tunda dai kun ba da dama, kun kuma nuna mana irin hukuncin da ake ba wanda ya zagi malaman wasu. To mun gode muku, mun gode muku. Allah ya ƙara ƙarfin ikon hukunci ko, amma muna ba ku shawara duk inda ofisoshinku suke, in mun kawo mai zagin malamanmu
muka danna muku muryar shi, kuka ga hoton shi, kuka ji muryar shi, shi ma ku tsiraitar da shi, ku ce ya ba mu haƙuri. Wannan shine kawai. Ku sani fa idan ba ku yi mana haka ba, gwamnatin nan da ke daman, mulkin nan da ke hannunku, shugabancin nan da ke hannunku ba dawama zai ba. Kuma muna da gwamnati, tsayayyar gwamnati, famanan gwamnati, ita ce gwamnatin Allah tabaraka wa ta'ala, wadda ba a zaɓe bayan shekara 4, ba a canza minista, ba a canza jami'in tsaro. Wannan gwamnati ita ce tsayayyar gwamnati. Kuma ko yanzu wai shin al'ummar musulmi, mu 'yan dariƙa ba mu ba ku mamaki ba? Har yanzu ba ku san cewa mu 'yan dariƙa muna tare da Allah ba? Har yanzu ba ku gane cewa wanda yake da Allah a matsayin gata ba shine mai gata lamba ɗaya? Ta yaya nake faɗin wannan? Manyan ƙasan nan sun nuna ba sa tare da mu. Wannan manya idan na faɗa, a jami'an tsaro, a 'yan siyasa, a sarakuna, ai ba abin da mu sani ba. Amma me yasa ba mu damu ba? Dan manyan ƙasan nan sun ware mu, sun ƙi mu, jami'an tsaro sun ƙi mu, shugabannin siyasa sun ƙi mu, ina nufin majority, sarakuna sun ƙi mu da sauransu. Majority, tunda Allah ya so mu, mun gode masa. Wannan ta sa har yau